wannan dai martaba ce haka nan ma ɗaukaka ce wannan dai martaba ce haka man ma ɗaukaka ce ai raba ana tafi mata lokacin hakan daidai yanzu lokacin hakan daidai me shi na ƙara shi nan tawa me kuna ta ƙara sautin murya mai alƙali ta yi musawa mugu tambura muke dukawa daidai tafawa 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 hey ai raba ana tafi mata lokacin hakan daidai yanzu sarki mai ramo na baiwa kullum wanda ya so shi yake baiwa komai wannan da kai mana ya Allah wannan tabbata ba ai raba ana tafi mata lokacin hakan daidai yanzu to ake na kan bambada Ibrahima Alhaji Usmanu Manuka Sarana Madara an kai wa Safira Musa wannan dai martaba ce haka nan ma tabbaka ce wannan dai martaba ce haka nan ma ɗaukaka ce mai raba ana tafi mata ta lokacin hakan daidai yanzu lokacin hakan daidai shi na ta ƙara shelantawa mai kuna ta ƙara sautin murya mai alƙali ta yi rusawa ko tambura muke dukawa daidai ya mukin naɗi ne wanka zo yin mutane ana ta ziniya ana ta wakoki ana ta shima ana ta murna sarrauna madara ana ne Usmanu Ibrahima an kai wa sassana da kamsa sassana ya ta da mutane tabawa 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 tafi mata lokacin hakan daidai yanzu ai rawa ana tafi mata lokacin hakan daidai yanzu ai rawa ana tafi mata lokacin hakan daidai